Tuni dai zazzafan cece-kuce barke bayan da gwamnan Kano ya mika sunan dan Kwankwaso a matsayin wanda zai nada a matsayin kwamishina a jihar Kano. A baya dai injiniya Abba Kabir Yusuf da Kwankwasiya sun ta caccakar tsarin tafiyar da gwamnati na tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje kasancewar zargin da suka yi na shigar da iyalansa a cikin kunshin gwamnati. Hakan ne ma ya sa injiniya Abba Kabir Yusuf ya sha alwashin cewar ba zai shigar da iyalansa a cikin kunshin gwamnatin da yake gudanarwa ba. To amma ga mamaki sai kwatsam a ga ya shigar da iyalan mai gidansa, wato ɗa ga mai gidan nasa sanata Rabi'u Musa Kwankwaso wanda aka fi sani da Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan batu dai na ci gaba da janyo cece-kuce a sassan jihar Kano sakamakon yadda wasu ke da ra'ayi daban-daban kan yadda 'yan siyasar suka fara kakaba 'ya'yansu a cikin kunshin sha'anin siyasa da ma tafiyar da mulki. Idan ba a manta ba dai tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sanya ɗansa Abba Ganduje a matsayin wanda ya yi takara ta neman kujerar majalisar tarayya. Wannan kuwa ya biyo bayan yadda a sauran jihohin arewacin Najeriya ma ake ganin 'yan siyasar na sanya 'ya'yansu domin dai a dama da su a siyasar, kamar da yadda shi ma tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido ake ganin tamkar ya sanya ɗansa a matsayin wanda zai yi takarar gwamna ko kuma yi takarar gwamna a zaben da ya gabata. A jihar Kaduna kuwa tuni dan gidan tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i ya shiga majalisar tarayya. To ba iya ga gwamnonin jihohi ba, hatta shugabannin ƙasa ana ganin sun shigar da iyalansu a sha'anin tafiyar da gwamnati. Na baya-bayan nan shine da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sha caccaka kan yadda ake ta zargin cewar ya shigar da iyalansa ko kuma 'yan uwansa wurin gudanar da wasu muhimman ayyuka a gwamnati. A baya-bayan nan shi ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu an ga yadda rahotanni suka bayyana ya gargaɗi ɗansa da shiga taron majalisar zartarwa na ƙasa, taro mafi muhimmanci da girma a tsarin gwamnatin Najeriya da ake gudanarwa. To sai dai wasu na ganin cewar 'ya'yan 'yan siyasar na da haƙƙi kuma suna da dama a kundin tsarin mulki na shiga a dama da su a sha'anin siyasa da zarar dai sun cika ka'ida kuma su ma 'yan Najeriya ne. Wasu ma na da ra'ayin cewar irin horo da ƙwarewa da karatu da 'ya'yan 'yan siyasar ke samu mai zurfi ya fi na 'ya'yan yakubayi waɗanda suke karewa a makarantu da ake zama a dandagaryar ƙasa, suke kuma karewa da koyon karatu a wurin malaman da ake da shakku akan ƙwarewarsu, da ma kuma tsarin karatun firamare da sakandare da ya lalace a sassan ƙasar nan. To sai dai wasu na da tsoron cewa kada siyasar ta zama tamkar sarauta ta yadda 'yan siyasar idan sun yi sun kammala sai su miƙa ga 'ya'yansu. To a shekarun baya dai an ta yi wa 'yan siyasar korafin cewar ba a ganin 'ya'yan nasu ana fafatawa da su a yakin neman zaɓe, inda a wasu lokutan da ake zargin 'yan siyasar na amfani da ɓata gari ko kuma 'yan daba a yakin neman zaɓe akan jefi 'yan siyasar da irin waɗannan kalamai. To amma a iya cewa 'yan siyasar sun karɓi ƙalubalen ta hanyar shigo da 'ya'yan nasu ta inda ya dace, wato ta yadda za su riƙa habzi da kujeru na siyasa. Su kuwa talakawa na ci gaba da cuna baki da ganin cewar sun tura mota ta buɗe su da hayaƙi tare kuma da juyowar motar ta mutsike su.